domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata. Gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV. Rayuwar Bilkisu kashi na 10. A ranar Alhaji Mahmud ya yo belin Bello, amma ko ba komai jikinsa ya gaya masa wajen tuhuma, domin sai da suka sassaɓa masa kamanni da duka. Sai da Bilkisu ta kwana 5 sannan Alhaji Mahmud ya je asibiti ya dubo jikinta. Tun a asibiti ma Alhaji Mahmud ya kama faɗa yana cewa, Bilkisu kin bani mamaki, domin Hajiya Jummai ta faɗa mini komai. Wai duk da irin tarbiyyar da na baki saboda soyayya ta rufe miki ido, har kika bari wani ɗan iska ya rungume ki. Sannan dan Hajiya Jummai ta ganki kika zazzage ta, shi kuma Sharfaddin ɗin har da dukanta ko? Alhaji Mahmud ya ƙarashe maganarsa yana matsar ƙwalla, alamar lallai abin ya ƙona masa rai. Na gode da wannan abu da kika yi, sai dai ki jira na hukuncin da zai biyo baya. Anty Hauwa ta so ta fahimtar da Alhaji Mahmud duk abin da yake zaton ya faru ba haka ba ne, kawai shirin Hajiya Jummai ne, amma haka ya buga wa Anty Hauwan tsawa, ya ce idan ba ta yi masa shiru ba sai ranta ya ɓaci. Da haka ya bar asibitin bayan ya dire musu bandar ɗin kuɗi Naira 100,000. Fitarsa ke da wuya. Bilkisu ta kuma fashewa da kuka ta rungume Anty Hauwa tana faɗin, Allah ya isa tsakanina da Hajiya Jummai da wannan ƙazafin da ta yi mini, ba zan taɓa yafe mata ba. Kwanan Bilkisu 7 a asibiti, likita ya rubuta musu sallama, amma abin mamaki Hajiya Jummai ko sau ɗaya ba ta zo duba jikin Bilkisun ba. Anty Hauwa da kanta ta sa ta a gaba ta mayar da ita gidan Alhaji Mahmud a wannan ranar, tunda dai ba ta da inda ya wuce can ɗin. Kwana 2 a tsakani Alhaji Mahmud ya yanke wa Bilkisu hukuncin da ya ce zai yanke mata tun tana asibiti. Gaba ɗaya ya sa ta shirya kayanta babba da ƙarami a waje ɗaya. Misalin ƙarfe 12 na rana ya zo ya ɗauke ta a motarsa ya bar garin da ita gaba ɗaya. A wannan ranar Alhaji Mahmud ya ɗauki mai gadon zinari daga asalin garinta na Kanon Dabo, ya mayar da ita birnin Zazzau gidan amaryarsa Hajiya Hadiza. Babi na 6. Kyakkyawan saurayi Sharfaddin, wanda yake fama da laulayin soyayya, ya ƙura talabijin ido yana kallon tashar Bollywood sakamakon haɗaɗɗen fim da ake nunawa. Idan ka ga yadda ya ƙura talabijin ɗin ido, za ka yi tunanin kallon fim ɗin yake yi, amma maganar gaskiya ƙwayar idonsa ce kawai a fuskar talabijin ɗin, amma hankalinsa gaba ɗaya yana can duniyar masoyiyarsa Bilkisu. Babu abin da ya fi baƙanta masa zuciya irin yadda sama da sati guda yana neman Bilkisu a waya amma bai same ta ba, wanda wannan alama ce da ke nuna masa cewa lallai akwai wata matsala, tunda dai ba al'adarta ba ce kashe wayar. Zuciya mai saƙe-saƙe, tuni zuciyarsa ta dinga saƙa masa ko dai su Alhaji Mahmud sun rinjayi Bilkisu ta daina son shi, tun da gashi kwana wajen nawa ta daina neman sa, kuma shi idan ya neme ta baya samu. A lokacin ne Sharfaddin ya dinga mamaki a zuciyarsa cewa dama haka neman aure yake a garin da ba naka ba, amma tun tasowar shi ya ji Hausawa suna cewa auren nesa maganin 'yan tsirku. To ko dai ba ko da yaushe karin maganar Hausawa yake kasancewa gaskiya ba. Haka dai Sharfaddin ya dinga zancen zuci shi kaɗai a ɗakinsa, har zuwa lokacin da ya dinga tunanin farkon ranar da ya fara ganin Bilkisu ya ce yana son ta. Ta yi masa wulaƙanci akan ya ce yana son nata. Allah sarki, ashe Bilkisun sa mai kirki ce, rashin fahimta ce ta kawo haka. Sau da yawa irin haka tana faruwa, sai ka ga wani mutum kamar yana da wulaƙanci, amma idan wata alaƙa ta haɗa ka da wannan mutumin, sai ka ga ashe ba haka halinsa yake ba. Lokaci ɗaya ƙarar talabijin ɗin da ya gauraye ɗakin na Sharfaddin ta gundure shi, don haka ya ɗauki linzamin talabijin ɗin wato remote ya kashe ta. Baƙar jakarsa ya ɗauka, ya zuge zip ya ɗauki kwamfuta ya kunna. Bayan wasu 'yan mintuna ya lalubo wani kyakkyawan hoton Bilkisu wanda ya lulluɓe fuskar kwamfutar. Idan ka ga Bilkisu a cikin hoton nan, za ka yi tunanin Balarabiya ce, yadda ta sha wasu kayan siliki, hannunta da ƙafafunta ɗauke da kyawawan ƙunshi. Murmushin da ta yi a cikin hoton shi ya shagaltar da Sharfaddin.
ya dinga kallonta kamar ita yake kallo a zahiri. Wannan ta sa ya dinga maganganu shi kaɗai a ɗakin kamar wani zautacce faɗi yake, Bilkisu zuciyata tana cikin azaba, ƙaunarki tana neman yi wa rayuwata lahani. Ya ci gaba da cewa, yaushe ne zan ƙara ganin ki ido da ido, ko na samu zuciyata da huta da raɗaɗin da take yi dama da shi dare, raɗaɗin da take fama da shi dare da rana. Gizon da Bilkisu take yi masa a cikin hoton shi ya dinga gani. Ta buɗe baki tana cewa, masoyina ka yi haƙuri, ka yafe min duk wani laifi mafi girma da na yi maka a zamantakewata da kai. Don haka sai Sharfaddin ya ci gaba da ƙura mata idanu yana cewa, Sahiba garki damu, duk wani laifi da kika yi mini zan yafe miki matuƙar za ki amince mu ci gaba da gudanar da soyayyar mu ta zahiri. A daidai wannan gaɓar, kamar an ce Sharfaddin ya ɗago kansa, sai kawai ya kalli bakin ƙofar shigowa ɗakin. Mahaifiyarsa Hajiya Hannatu ya gani, fuskar ta ɗaure cikin ɓacin rai. Alamu ne da ke tabbatar masa da cewa ta daɗe tsaye a wajen kuma ta gama jin maganganun da yake yi shi kaɗai kamar zararre daga Zaria. Gaba ɗaya kunya ta kama shi. Ita kuwa Hajiya ta ƙaraso wajensa ta rufe shi da faɗa tana cewa, wallahi Sharfaddin ka bani mamaki akan soyayyar wannan yarinyar Bilkisu. Kana nema ka haukace. To wai shin in tambaye ka, cewa aka yi dole sai ka aure ta sannan za ka rayu, ko ita kaɗai ce mace a duniya? Ga 'yan mata nan birjik sun cika gari kamar ledar fiya wata, ka je ka nema mana, ko 'yar gidan wace ce a garin nan, ka ga idan ba a aura maka ita ba. To in dai na isa da kai, zan faɗa maka ka ji maganata, tun wuri ka cire wannan yarinya daga ranka. Shawara ta ƙarshe da zan baka, ka ci gaba da addu'a, babu abin da ya gagari Allah, ko menene shi. Daga haka Hajiya Hannatu ta bar ɗakin, ta bar shi zaune jaɓar kamar kayan wanki. To dole ne sai Sharfaddin ya ɗauki shawarar mahaifiyarsa ta ƙarshe. Don haka sai ya tashi ya je ya alwala ya yi sallah, ya ci gaba da roƙon Allah akan ya mallaka masa Bilkisu a matsayin matarsa. Haka dai ya ci gaba da addu'a ba dare ba rana. Kwana biyu a tsakani, Sharfaddin ya je wajen wani shahararren malami a unguwarsu mai suna Malam Labahani, ya ba shi kuɗi akan ya yi masa istihara, in dai aurensa alheri ne Allah ya tabbatar da shi. Hakan kuwa aka yi. Malam ya ce ya dawo washe gari ya ji sakamako. Haka Sharfaddin ya koma wajen malamin washe gari. Malam Labahani ya yi masa albishir da cewa ya hango masa albishir mai tarin yawa a tsakaninsa da Bilkisu. Daɗi da murna suka cika zuciyarsa, don haka yi wa malam godiya ya kawo kuɗi ya ƙara masa. A lokacin ne malami ya kuma faɗa masa wasu addu'o'i da zai dinga karantawa kafin ya kwanta bacci. Godiya ya yi wa Malam Labahani sannan ya hau motarsa ya nufi gida. Dare na yi Sharfaddin ya gabatar da addu'o'in da malam ya bashi. Ya daɗe yana gabatar da su kafin ya kwanta. A cikin baccinsa ya mafarki, wai ga shi zaune a wani waje ma'aboci furanni, a matsayinsu na mata da miji shi da Bilkisunsa. Gefe ɗaya kuma ƙorama ce, ruwa na gudana da wasu ƙananun kifaye suna wasa cikin nishaɗi. Can gefe ɗaya ga halittu nan na ado irin su ɗawisu da dangoginsu suna wasa abinsu. Bilkisu ta yi farfar da idanuwanta, kyawunta ya ƙara bayyana. Ta yi shiga irin ta Indiyawa sannan ta dubi Sharfaddin ta ce, mijina Sharfaddin nan kuma a ina muke? Sharfaddin wanda ya yi kyau har ya gaji a lokacin, wanda shi ma idan ka gan shi za ka yi tunanin Balaraben ne, ya dubi Bilkisu cikin kallon so irin na masoya sannan ya ce, yanzu ke baki san nan ko ina ba ne? To ai gidan aljanna muke. Nan take Bilkisu ta ɗaga hannayenta sama tana yi wa Allah godiya da ya kawo su wannan gida. Ana addu'ar yana bin ta da amai. Kiran sallar assalatu ne da wani ladani ya kwaɗa a unguwar. Shi ya katse masa mafarkin da yake yi. Don haka ya nufi banɗaki ya alwala ya nufi masallaci don gabatar da sallar asubahi. Ko a masallaci ma, Sharfaddin ya daɗe yana addu'a kan Allah ya sa mafarkinsa ya zama gaskiya. Ya daɗe a masallacin har gari ya soma haske, sannan ya fito ya nufi gida. Don haka a wannan rana ya ƙudurce a ransa, duk yadda za a yi, yau sai ya ga Bilkisu, don ya ba ta labarin wannan mafarki da ya yi, tunda har yanzu ya kasa samun ta a waya. Garin kunya. Yamma na yi Sharfaddin ya dira a garin su Bilkisu, domin al'adarsa ya fi son zuwa zancen yamma.
kai tsaye gidansa abokinsa Hilal ya nufa. Yana zuwa bayan sun taɓa 'yar gida sai ya ɗauke shi suka tafi gidan Anty Hauwa, sai dai kash ba su yi dace ba domin ba su same ta ba, sai mijinta Uncle Habu wanda ya faɗa musu cewa ba ta nan ta tafi unguwar, ta tafi sunan ƙawarta da ta haihu. Sai suka yi sallama bayan Sharfaddeen ya kawo hasafi na kuɗi ya ba wa Walid ɗan gidan Anty Hauwa. Suka fita suka nufi gidan Alhaji Mahmud inda suka ajiye motarsu a baya suka ƙarasa ƙofar gidan a ƙafa. Da suka isa ƙofar gidan sai suka nemi ɗan aike suka rasa. Suna nan tsaye sai ga Jamila ƙanwar Bilkisu wacce suke uba ɗaya ta ɓullo daga gidan da alamu aikenta aka yi. Hilal ya kira ta ya ce idan ta shiga ta kira musu Bilkisu. Yarinyar ta saki baki galala tana kallon su cikin mamaki ta ce ai Bilkisu ba ta garin nan. Ina ta tafi? Sharfaddeen ya tambaye ta cikin kiɗimewa. A bakin yarinyar mai surutun tsiya suka ji labarin cewa Alhaji Mahmud ya mayar da Bilkisu Zaria. Gaba ɗaya Sharfaddeen sai ya ji duniyar ta yi masa zafi domin ko kashe su za a yi ba su san inda za su same ta a garin Zaria ba. Jamila ta yi musu sallama ta yi wucewarta cikin gidan. Su Sharfaddeen suna nan tsaye sai ga wata gundumemiyar jif baƙa ta faka a ƙofar gidan. Bello da ke jan motar ya fito da sauri ya buɗe ɗaya ɓangaren gaban motar, sai ga Alhaji Mahmud ya fito cikin shigar alfarma irin ta alhazan birni. Wata muguwar harara Alhaji Mahmud ya sakar wa su Sharfaddeen domin tun kafin ya tsaya ya hango su a tsaye. Cikin taƙama ya shiga cikin gidansa, Bello birni yana take masa baya. Sai da ya shiga cikin gidan sai Bello ya waiwayo ɓangaren da su Sharfaddeen suke ƙyalƙyale da dariya gami da gwalo, sannan ya juya shi ma ya shige cikin gidan gami da doko ƙofar gidan ta ciki ya rufe. Da ƙyar su Sharfaddeen suka bar ƙofar gidan suka nufi wajen da suka bar motarsu. Gaba ɗaya ƙafafun Sharfaddeen suka sake, ji yake kamar ba za su iya ɗaukar gangar jikinsa ba. Tuƙin motar ma kasa yi ya yi, sai Hilal ne ya ja motar sakamakon zazzafan zazzaɓin soyayya da ya rufe shi. Washe gari har kusan 11 rana bai karya ba sakamakon ciwon kan da yake barazanar tarwatsa masa kwanya. Yana kwance yana tunanin neman mafita, dole ba yadda zai yi, haka ya tashi da ƙyar ya shiga banɗaki ya yi wanka da ruwan ɗumi. Bayan ya fito ya haɗa shayi mai kauri ya sha kaɗan sannan ya sha paracetamol. Haka ya shirya cikin wani farin yadi mai kyau. A wannan lokacin ma wata dabara ce ta faɗo masa wacce yake ganin in dai ta ɓulle to lallai ya yi babban dace. Cikin gida ya zarce ya gaishe da iyayensa, sannan Janet ta ɗauko wani rubutu a leda ta bashi ta ce, gashin Malam Labawa ne ya aiko ya ce a baka. Nan take ya shanye rubutun a gaban mahaifiyarsa sannan ya musu sallama ya fito ya ɗauki motarsa ba tare da ya gaya wa kowa inda za shi ba, ya nufi garin Kunya. Misalin ƙarfe 1:30 Sharfaddeen ya taka birki a ƙofar gidan Malam Inuwa mahaifin Bilkisu. Bayan ya gyara tsayuwar motar, ya samu wani yaro ya zo wucewa ya ce, yaro shiga cikin gidan nan, kai mini sallama da mai gidan. Jim kaɗan yaro ya fito ya ce da Sharfaddeen wai an ce yana zuwa. 500 ya ɗauko a aljihu ya bai wa yaron. Lallai Sharfaddeen ya taki sa'a da ya samu Malam Inuwa a gidan, tunda ba a fiye samun shi da rana ba a matsayinsa na lecturer. Da yake yanzu tunda Alhaji Mahmud ya yi masa hanya ya sama masa aikin koyarwa ya ajiye kasuwanci gefe guda. Nan Sharfaddeen ya shiga addu'a a zuciyarsa, Allah ya sa ya dace da abin da ya zo nema. Jim kaɗan Malam Inuwa ya fito daga cikin gidan, idanuwansa suka fara yi masa tozali da Sharfaddeen. Sai ya ɓata rai sannan ya ƙaraso wajensa. Har ƙasa Sharfaddeen ya durƙusa ya gaida shi. Bayan sun gaisa sai Malam Inuwa ya ce, lafiya an ce kana nema na. Sharfaddeen ya yi shiru kamar ruwa ya ci shi. Ya rasa ta inda zai soma bayanin nasa. Can dai ya nisa kafin ya ce, baba dama gurinka na zo neman alfarma. Alfarmar kuwa ita ce ina so ka taimaka min baba, ka sa baki a aura mini Bilkisu, tunda dai ni take so, ni ma ina son ta daidai gwargwado. Wallahi baba in ba mu auri juna ba rayuwarmu tana cikin haɗari. Ai kuwa bai ƙara shi maganarsa ba, kuka ya kubce masa, yana ci gaba da roƙon Malam Inuwa. Sai da ya gama bayaninsa tsaf sai Malam Inuwa wanda ya haɗe gidan sama da ta ƙasa kamar bai taɓa yin dariya ba tun da ya faɗo duniya,
ya yi gyaran murya sannan ya soma. Tabbas duniya ta zo ƙarshe, samarin yanzu ba ku da kunya. In ba haka ba ka zo gabana kana faɗa mini irin wannan maganganun a matsayinka na mai son 'yata. To zan so ka saurare ni da kyau, ka ji zancena. Tunda aka soma zancen auren Bilkisu ban saka baki ba, saboda ba hurumina ba ne. Shawara a gare ka ita ce, in dai kana son auren Bilkisu ka koma wajen yayana Alhaji Mahmud ka nemi aurenta, domin shi yake da alhakin aurar da ita ga duk wanda ya so. Amma ka sani, idan gida bai ƙoshi ba a kaiwa dawa. Malam Inuwa na gama faɗar haka, ya kakkaɓe rigarsa ya shiga cikin gidan. Zuciyar Sharfaddin ta kuma ɗaukar zafi. Ya san Malam Inuwa ba komai ya yi masa ba face kora da hali, wacce ta fi kora da kara. A cikin wannan hali Yaya Adam ya ƙaraso ya samu Sharfaddin. Ashe yana laɓe yana jin duk abin da ya faru tsakaninsu da mahaifin nasu. Da ya zo sai ya tsuguna a gabansa, ga mamakinsa sai ya ga kuka yake. A nan zuciyar Yaya Adam ta karye, shi ma ya fashe da kukan yana cewa, don Allah ka daina kukan nan Sharfaddin, duk tsanani yana tare da sauƙi. Ka zo ka ga irin gwagwarmayar da ake da mu, ni da Anty Hauwa, duk domin mu ga lamarinka da Bilkisu ya tabbata. Amma abin ya faskara, amma ka sani ya kai Sharfaddin ba za mu taɓa saurarawa ba har sai mun ga ka yi nasara a kan Bilkisu. Mun ɗauki tsana da wariyar launin fata a cikin dangin mahaifinmu, duk don mu faranta wa 'yar uwarmu ta hanyar auren wanda take ƙauna. To masu sauraro nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kada a manta, don Allah a ci gaba da yi mana subscribe, like da sharing a group har ma da comment. Mun gode, ma'assalam.